Rabil Furo ke magana. A wannan bidiyon zan nuna ma wani abu mai muhimmanci da ya kamata ka kunna a cikin wayanka muddin kana amfani da Android. Idan wayanka ta ɓace ka san inda za ka gano ta? To a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka gano wayanka a lokacin da ta ɓace. Muddin ka kalli wannan bidiyon daga farkonsa har ƙarshensa zan koya ma step by step kuma ka iya cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka danna liking, kai following ɗina, kai share domin wasu ma su gani su amfana. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abin da za ka yi da farko za ka shiga cikin seti na wayanka kamar haka. Kana buƙatar ka kunna data na wayanka sannan ka tabbata location ɗinka yana buɗe. Sai ka duba inda aka sa security. So bayan ka shiga security in ka duba ga inda aka sa find hub. A wata wayan za ku ga an sa find my device. So a namu gashi nan an sa find hub, sai mu shiga cikin inda aka sa find hub ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai ka buɗe wannan allow device to be located ɗin nan. So bayan ka buɗe shi kamar haka, abin da nake so ka lura da shi anan, wannan setin fa ba wai sai wayanka ta ɓace za ka yi wannan ba. Tun kafin wayanka ta ɓace za ka yi wannan setin, ma'ana wannan setin shine rigakafi. Sannan lokacin da za ka yi wannan setin ka tabbata wayanka akwai email akai, domin email ɗin da yake akan wayanka lokacin da kai wannan setin ɗin, to da shi za ka yi amfani wajen tracking ɗin wayanka lokacin da ta ɓata. Za ka sami email ɗin ka ɗora shi akan wata wayan ko laptop sai kai tracking. So a yanzu bari mu yi amfani da wayanmu. Da wayanmu muke bidiyo za mu nuna, sannan kuma wayanmu za mu yi tracking ɗin. So abin da za ka yi na gaba anan sai ka duba ga inda aka sa find hub app. Ma'ana idan za ka yi amfani da app sai ka shiga Google Play Store sai ka ɗauko. So idan kuma za ka yi amfani da shafi ne kawai, shafin su ne kawai, so a ƙasa ga inda aka sa find hub web sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan kun taɓa shi gashi yana searching kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya bayyana mana inda wayanmu take yanzu haka. A yanzu a cikin wayanmu akwai percent 51. Sannan layin da yake cikin wayan MTN ne. To amma fa ku sani wayan da nake bidiyo da ita a kanta nake tracking. Ma'ana wayan da nake bidiyo da ita nake tracking yanzu haka. So ga layin da ke cikin wayan nan, ga percent ɗin da ya rage nan. So sannan idan kana buƙatar ka kai ga kan wayan inda take, abin da za ka yi za ka taɓa wannan alamar phone ɗin kamar haka. So gashi nan direct ya shiga da mu cikin mob. So gashi nan processing. So yanzu gashi nan ya nuna mana inda wannan wayan take. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka wannan wayan tana jihar Kaduna, ma'ana tana Igabi Local Government. So a yanzu abin da za ka yi in kana so ka gane ainihin inda wannan wayan take, za ka taɓa inda aka ce start ɗin nan. So da zarar ka taɓa shi, wannan waje zai bayyana za ka kai har ga kan wayan. To dalilin da ya sa ba zan taɓa shi ba, bai kamata a ce na je tracking har izuwa kan wayan ba. So saboda tsaro. So bari nuna muku wani abu, bari mu dawo baya kamar yadda kuke gani haka. Kamar idan ka yi tracking ɗin ka je kan inda wayan take, kana so ka kama wanda ya ɗaukan waya ko kuma ka ga wayan. So ga alama inda aka sa play sound ɗin nan. So in ka taɓa shi kamar haka nan take wayan za ta kama ringi. So bari mu taɓa ku ji abin da yake faruwa. So kamar yadda kuke gani kun ji dai ringin da take. So idan ka je kan wayan, da zarar ka ji waya ka ta fara ringin a hannun wani, to ka kama wayanka. Nan take za ka iya tada, ma'ana za ka iya kira mai mutane domin ka faɗi shaidu da sauran wasu abubuwa da yake a cikin wayanka a baka wayanka. Abu na biyu da za ka yi, za ka taɓa inda aka sa make out loss ɗin nan. So ka kulle ta kenan gaba ɗaya. Ka kulle ta, da zarar ka danna wajen za ka kulle ta gaba ɗaya, ba za ta sake aiki ba. So shi kuma na ƙasa idan baka samu wannan damar ba again, inda aka ce factory ɗin nan, rest device, sai ka danna shi. So bayan ka danna shi, dukkanin wani bayanai da suke a cikin wayanka nan take za su goge ba tare da wata matsala ba. Ma'ana idan kana da wani abu na sirri a cikin wayanka, da zarar ka danna wajen, duk wani bayani naka na cikin wayan zai goge. Kaga za ka samu salama, ba ka da taraddadi akan cewa za a iya yin amfani da bayananka a wani wajen da bai kamata ba ko wani abu makamancin haka. Wannan shine hanyar da za ka bi domin ka gano inda wayanka take. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna liking, kai share domin wasu ma su gani su amfana.
Sai mun haɗa bidiyo na gaba.